Assalamu alaikum ma'abota wannan channel namu mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Ɗazu da cikin satin nan dai da ya gabata mun saki wani bidiyo na yanda za ka buɗe message, yanda za ka karanta message ɗin da aka turo ma ta WhatsApp, sai dai kafin ka kai ga buɗe shi an goge. Mun saki bidiyon, sai dai abin da ba mai ba shine mu saki link ɗin application ɗin. Mutane suna ta tambaya akan ya za a samu link ɗin application ɗin, ko ya za a samu application ɗin. Daman na faɗa wa masu tambaya cewa za mu saki link ɗin application a description na wani bidiyo da zamu, wannan bidiyon kenan. Zan saki link ɗin application ɗin a description. Sunan application ɗin notification history log. Zan saki ma link ɗin notification history log, za ka gan shi da hoton ƙaraurawa a kai kamar alam. Shine application ɗin. Sai ku garzaya Play Store ku ɗauko wannan application. Idan ka ɗauko application ɗin kuma sai ka koma wannan bidiyon namu da muka saki domin ka bi daki da daki ka ga yanda za ka seta application ɗin naka domin ya rinƙa buɗe ma message ɗin da aka turo ta WhatsApp, sai dai kafin ka kai ga gani an goge shi. Za ka je Play Store ka ɗauko, za mu saki link ɗin application ɗin a description na wannan bidiyo ɗin. Sunan application ɗin notification history log, za ku gan shi. Mun gode ga waɗanda suka yi mana subscribing da kuma waɗanda suke ganin wannan bidiyo. Sannan wanda bai mana subscribing bai danna alamar subscribing, za ta fito mai alamar ja, za ta koma baki sai ya danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu na gaba. Idan kuma bidiyon ya burge ka kai mana like, in ma bai burge ka ba kai mana dislike. Mun gode da lokutan ku da kuka bamu daga Ruhin Tausayi TV1. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel. Mun gode.